kadam take wada tabbe muhammad kadam jama ananda tabbe muhammad more ndai mas ya wanda sun kake amada dama ta da su da maza su taruri guda shari'a batai ce ba walla an sabe amada da kana barin mata ta zo na wurin buki ta zo kasuwa ka sabe Allah na amada mutane ku bar matan ku zamna su barketa dabi a gidan aljanna inji muhammad ku za kalmasa mata da lalle da kwalliya mazan ku su diba ko ku gana da amada ku za kyautata musu ya maza a ku kyautata ku za kyautata musu ko ku gana da amada matan ku gonakin ku na a ku jewaya batun gana Allah na da yawa muhammada ku bar azakwanan kishiya bisa kishiya ku daidaita kwana ko ku gana da amada diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha idan fa ku nakan na ku gana da amada ku me idanu sadikinmu da hannuwa halussanmu zukotinmu dunmu da amada gabobi bakwai suke rijiya ko bakwai take riyojin mutana don masaba muhammada yawaitin mutane sun bi mai sun bi duniya miyagun sasirin jaya tetan muhammada mazan suna sheda wanta rana tana hita a kama ga yau da da yau da da sai muhammada ka zan ba dubara babu kari da karasafe da ko madaranmu wadansu yau sai muhammada yalla na fafta ga su san jewe mashi dubara a kai ka gidan ka wasu muhammad ba ta ƙara yin magana da kowa ba ta liki da yau sai mallaki ku ga su muhammad abokan batunka basiru ta da amsaru idan ka zamo a cikin jama'a la muhammad idan ku na kiri da munkaran su ce maka miyagun mala'i ku ka tete muhammad saraki da fada da yayan sarakuna mu bauta ma Allah ko mu gana da amada mu bar bimbiyar jafala o masu shiga bata makoma su daita su da makiya muhammad musulmi jihadi wajibi na ga mummani matasan makahu ranga makiya muhammad ku san kakiri bi mummani ya isan masu darinin su ko amsan masoya muhammad idan ku musulmi sun kai 12,000 gudu ya haramta gare su in sun bi amada mu kama makamanmu in sun buwa majangine mu koma mashehun namu koko muhammada makamanmu arwala da sallah da tazbaha salati tizan birninmu ga makiya muhammada wala kanta mallam mai matuba da yi nasa ina bata ko duniyanmu balle ga amada uwayenmu malamanmu ku mene gafara kutanye ne don Allah kirarin Muhammad wa na zama ma bagare kuna zama zagaya ku ban rago ma inja buraka la Muhammad azamu ga hanya shehu tujani ahmadu zuwa ga sahihul laisi de Muhammad akwai mu da tsane shehu tujani ahmadu garai mu kataka wa mazo inda amada ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya rashin tsaye da daga ga ni ga si da amada ka ce na ga koda wanda ya ga muhammadu da na yi bishara sai ka ce na ga amada da na yi zamani da ali da hamzatu da ka gane mu cikin su tare da amada muna ta ga kafurai makan mai ga hannuwa muna da sayan bagazan da wakin muhammada muna mai da tsara masu taso annabi da mugun nahi duka ba su kai ga muhammad idan makiyan nan sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga muhammad muna kai da kawo mun shige mai tamantakar muna tsaye da tai babu mai kai ga muhammad da mai sara hatta kubba su dallace jinin ka kuri ji gudana inda muhammad idan ka yara sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga amada wane muka shaka gayayen mu nan tsaye kina kara kan haushi mu madalla amada muka sassa zarun masaraki mu karkace mu bi ce su hanya
goda be na Muhammad muna kama ka horrema yanke wara gona wadansu mutata yaso enda Muhammad wadansu basi ana mu gode marabana mu gode da mun kaza mu jama'a al Muhammad ko saurari ha ko kansu 60 da ko biyar ta kwaza da 30 wanda bai zo ba Muhammad zuwa shi da kai na 27 suke zuwa tara yayi wada da kansu Muhammad ko ta mani labarin badar in fada muku waɗannan mutun duka ya sani ba wa Muhammad waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi yawancin sarannan sun ka koma ma Muhammad ka ce da muna nan radda an kai faɗan badare da samarin abu jahali da samarin Muhammad a sami ne kaya ni girman mutum ɗari a can kai ni giwarin kicin gaba ga Muhammad da na yi tsaka kura sihirgita kamar namijin giwa ka tanye Muhammad ka ce da a koma yanzu sa al Muhammad da ka kura ba su gaba da Muhammad ido sun yi min jawar su koma su birkice ina cicika da kwashi ga makiya Muhammad ga naudan zato amma zato na mahiya zama modalika ko muna kai ga Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi rashin tabbata ko muna kai ga Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga ciyon tareke toni ya Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga wanki na gawa tsarkakan mu Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga dauka zuwa kabri karake mu Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga kwancin ku cewa da ya bakewa Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin tambayawa kai jawabi Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin ban takar duba mu dama Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga takin siradi ke tarashe Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin auna aiki ya ilahi ubangiji karin janda alherin karan nan Muhammad mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin raraba samu bici Muhammad mu bici zuwa tabki ci shashe mu kausara mu ce miki ko aljanna annan Muhammad ya ta fito aljanna na tanta na jira gidanmu na hutawa samarin Muhammad amai samu ya rakana na tsara ciki nasa samarin gidan aljanna na inda Muhammad Zumaina Musulmi kun sani jafili nake ko kyautan yabona wanda ni wa Muhammad yabona idan ya tini don masu yin batu bana ji batun ku ba hankali na ga Muhammad watanni da rana waye hasken Muhammad da ji da gani duka ba su kai ga Muhammad turaren sawa muski da kahur Muhammad da ni duda amur ba su kamcin Muhammad idan ya yi tuhi wa zuman mana duniya mu yau na sawaza kin zuman mana Muhammad Muhammad mutuna mai siwayan mala'ika da samu haƙiƙan rabbana sai Muhammad wake awarerai ga farfajiya ta sa yabo na saya he ka saya wasi da Muhammad wake awangwalbi ga faifaya ta sa yabo na saya hirwa ya wasi da Muhammad nuhata yabo Allah ko ya taka mini ko kyautan yabo na wanda ni wa Muhammad wa amanu amu tana ga Allah ubangiji Allah boda ya santa sai ko Muhammad kaga farta mallam mamu Allah furabana ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammad kaga farta kakannin mu Allah furabana ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammad uwata ubana jalla kai musu gafara gami da sarakun ne masoya Muhammad kaga farta dan